Malam da Allah ina ayi fitsari. Fitsari? Let's go! Shiga nan. Tarkona ya kama. Yau dole ne. Yawwa, na fa gode fa. Kai, ana irin wannan yin tsakanin har ga Allah. Ai za a dace wallahi. Godiya nake. Ni dai ga wannan ka sai magani. Hada kuɗi aka bani? Ka sai magani. Naira 2000 fa. Ka sai magani. Kan bura ubanni ana irin wannan ai an wani magani da ai da zan ƙara jin daɗi gobe ƙara zuwa kwaran kwa 2000 ba. Gobe ta kuju zan da ana da irin wannan kullum sai na yi wallahi. Wallahi yanzu ma aka fara. Ba 2000 ba. 2000 sau 4 nawa kenan. Ba ni ba zan ma yi ɗauren tafa wajen SK kawai. Salamu alaikum. Kai banza me kake tunani ne? Kan bara uban nan gayya. Da yau ta samu fa. Kamar ta samu. Ko sisi ban da shi. Ba ga naira 2000 ba. Na rantsa da Allah ta samu. Ina zaune ina WhatsApp ina tunanin yadda zan samu na data. Na rantsa da Allah ko wata yarinya ta same ni a wurin nan wai tana son in nuna mata inda za ta yi fitsari. Kai ka san da yake nan ɗakin nazari yana nan. Kawai ce akwai ɗan bayan nan nashi. Kawai na ce kawai ta shige bayi. Ka gane? Kawai tana zuwa. Aka aiki. Ba ina dawa a bikina ba gani ina jin daidai ko har 2000 ta bani sha magani. Wai tsaya ban gane ba. Ka ba ta 2000 ko ta baka 2000? Ita ta bani. Bayan an gama. Ta baka 2000 ta baka. Sha magani da gobe ko ya dawo. Ka sha me? Sha magani. Ka tashi. Ai an kare kawai. Ka san nayi tsotse. Kowane irin mara hankali ne. Ka dalla an ban 2000 ba. Ga aiki kuma ga kuɗi. To jin daɗi kenan ai. Ai na ka taɓa gani. Kai. Amma ba ka da hankali wallahi. Kai ka kwatanta da kwakwalwarka. Ai na ka taɓa ganin hakan ya faru. Ai aiki kuma a biya ka. Kai aiki a biya ka. Jin daɗi kenan. Ka jin daɗi ga biya. Wallahi ba ka da hankali ka kwaso abu. Mana? Yes. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.